Balagaye na wani ka ina. Ya dai. Ya kake ya kwana biyu balagaye? Ya kalo wallahi. Me labari ne? Akwai labari balagaye. Ka san me yake faruwa? Wallahi ban sani. Wallahi duk inda na zaga cin garin nan ko maganan kai balagaye ya haɗu. Mutane suna cewa nayi dacen tsaurayi wallahi. To alhamdulillah. Ka san da ake maganan kacin garin nan? Kin san ai ni na daban ne kallifa wanka nake dauka dole in mata ma su. Ai kan nan ma dole in mata su kole maka. Ayya yanzu me yake faruwa ne? Na ganki da sassafe. Ka bar wannan magana. Ya kawo ki da sassafe wani na kuma. Yau ba balagaye iyaye na sun ce ka turo. Me zan turo kuma? A tura iyayen ka mana. Zuwa ina? Zuwa gidanmu mana. Zuwa gidanku? You think say they wise? Me za zo su? Wallahi ni ma ban sani ba dai an ce min a turo. Okay, ina jin ko hoto za su ɗauka ne. Hoto kuma? To idan ba hoto za su ɗauka me zan yi? Me ya alaƙa iyayena da gidanku kuma? Ai in an ce a turo magana, an ce a turo yan ka zuwa yi magana auren mu da ni da. Aure kuma? Mana. Ni balagaye? Ina zancen ba zai ba ai suya muke da ke ba zancen aure a ciki ai. Ba balagaye na wa.